rayuwa. Kar ka damu fa. Ba dan wani abu da za a samu saboda rayuwa ce yanzu abu. Da inda ka shiga zaka ga kuka ake. Madalla me ka. Zan ne. Ba gara gida. Ba zai yi a ce ina da gandan yara a cikin. A ce wai ina zaune haka da tsimma. Ban ga laifin ka ba. Yaran nan dama mu muka rene su. To in baka kawo su yanzu sun nemo mana mun jagije ba. Yaushe za mu shara. Kwana biyu ba abin da ka kawo. Za a canja shi. Saboda tun da aka yi min wainar fulawa shekaran jiya gida har yanzu bai kara kama da duk wanda aka yi min wainar fulawa ba. Dakata. Ba wasa ya kawo ni ba. Ko gani nan? International ɗan iska ne. Wato ku kun mai da ɗiyarku wata kaddara. Wannan ya zo a taɗa, wannan ya zo a taɗa. Oh, mun gane. Hannu wajen ce ɗaya da ka ci. Dakata. Ka gaya masa ‘ya'yana ne. Na cikin labi ‘ya'yansa ne fa. ‘Ya'yansa ne. ‘Ya'yansa ne. Hukuma da ‘yarka ko uwarka ce sai ta aiki a kan gani. Hausawa kan ce kowa ya sha kunu ya bi ta kan ruwan ɗumi. Ana wata ga wata, ga fili, ga mai doki. Kaza nake so za ka so. Ɗan dinga duba saboda munafukai. Yawwa yanzu nan sai ka ji wani tashin zancen. Madubin rayuwa. To an gama wani rabul. Wani rabul ya ƙara kawo wani aikin. Amma ku sani wannan aikin daban ne da wancan. Sani koyo ko gobe ta hada sarki ko yanzu. Na kalli yar wajenka na ganta tare da wani mutum wanda yake gashin kansa ma ni ya firgita. Har da yan shaye-shaye. To kamar yadda kake da kima da daraja. Ustazu. Na'am. Duk abin da ƴata take bukata, take so a rayuwarta, ni fa shi nake yi. Banda mahaukaci ma waye zai dauki ƴarsa ya ba ƴan shaye-shaye. Mahaukacin ne. Wata sarƙaƙiyar soyayya ce mai bugun zuciyar masu neman ta. Ta kafe ta naci akan soyayyar wani matashi da ya zama bara gurbin cikin unguwa. Firdausi. Kika nemi ki zabi ki soyayya da yaran dan shaye-shaye. Yanzu ga yaran Umar, yaran duk unguwan ana ban halin yaran nan. Amma kika zabi ki soyayya dan shaye-shaye. Madubin rayuwa. Ai zuwa zaki wallahi tallahi aje a daga mata hankali. Ai ba a bori da sanyin jiki. In ni ce ke tana bacci zan je in bulbula mata kalanzar in kara da fetur in cinna mata ashana. Hannun ku da zuwa. Ke rufe mana baki. Kyakin wani samu baki zaki ci mana sannun mu da zuwa. Sannan da zuwa ku ne a gidan. Idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri tun maza ki sa kafa ki bar gidan nan kafin mu sake dawowa. Ta da mun san asali mun san tushe. Ai zuwa na cikin familin ku ba karamin arziki bane. Don haka ina so ki sani. Jelan rakumi ta yi nesa da ƙasa. Ɗan iska irin ku har kuna da bakin da za ku zo gidana kuna gaya min magana? Ɗan iska? An gaya miki an Kika mara? An mare ki kuma an mare banza. Kai? Ta shiga tsaka mai wuya tsakaninta da mijinta da kuma dangin mijin nata. Da akwai lauje cikin naɗi. Ɗaukar nauyin shirin a Caspin Production. Mashiryin shirin Ibrahim Tiga. Labari Ummi Adamawa. Ci gaban shirin Umar Bashir na yaya. Bata umarnin shirin Yusuf Eshika. Ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Bala Kwali TV domin kallon wannan shirin madubin rayuwa.